cin nama alade, kun yi a banza cin nama alade. Sannan kuma masu kira na suna ta tambaya na cewa cizo ya maka jiji an ce 25 August da ta fashe ba ta fashe ba. So alhamdulillah ina so na farko in jawo hankalin yan uwana Hausawa da ma ko yan Najeriya, yan Niger, yan Ghana, yan Sudan, yan ko ina Togo duka da ina ne Ghana. Ku sani wannan abin da muke fa mu muka saka muka ce zamu kuma alkhairi ne. So idan a misali wasu a cikin masu kira na suna jin haushi cizo an ce kaza yanzu ba ta yi ba, ga ya hakuri mana saurin me kake yi. Allah subhanahu wataala shi kadai ne wanda baya yin ba daidai ba, amma duk abin da kaga Allah ya yi daidai ne, haka Allah ya hukunta. Ba wai an ce wannan project din an gama shi bane ba za a yi ba, yana nan albishirinku. Matsalar da aka samu an gyara ta, yawwa an gyara wannan matsalar, an samu wa'inda suka kware a nan bangaren an zuba su ma'aikata na tashin hankali wanda duk ta hanyar da za a bullo a zo a ce za a yi hakin mutum bai isa ba. Bangaren ko da ba gyara ba shine bangaren baya da za ka je da gansa baya ka je ka sai abu, so shi ma ɗan awanni guda biyu awa biyu suka bada za a gyara. Sannan ina so an karar da mutane fa wannan abin da kuke gani Pi Network yana da mahasada, Pi Network yana da yan bakin ciki, Pi Network akwai waɗanda ba sa son Pi Network ya tabbata a duniya ba don komai ba saboda ya kashe musu kasuwa. Misali akwai me yake da suna bitcoins, akwai su da yawa ga sanan coins da suka fito gaba ɗaya. Pi Network ya dakatar da su, ya musu haka, ya musu one blow 7 die, ya musu ya kama da su irin tardin da ya musu. So dan haka jama'a kun tada hankalin ku, akwai waɗanda ba sa son wannan project din ya tabbata. Duk wani kulle da suka sani ba hanyar da ba sa bi dan wannan abin kai ya tabbata, saboda fitowarsa ya dakatar da su, ya kashe musu kasuwa ba ma a maganar su. Kuma Pi ya karbi duniya ko ina ka zagaya ana yin Pi. Dan haka masu so na ga wasu gidan jarida sun je sun wallafa suna zolayen mu, suna zolayen yan Pi Network, yan pioneers. Akwai wanda mai kira ne ce a unguwarsa yanzu da an gaishe sai a laɓe sai a mai dan kira, sai ka dace pioneers sai ya wai ko sai ga bai kuma ko an fashe dariya. So ka yi hakuri da Allah, ka gane, ka rabu da su ma dan kira ba in ma dan ihu za su ma ka rubuta ka ajiye su, wata ran za su zo suna kuka, ka so kuka haka da Allah ka ce kuka za su zo suna yi, kuka za su yi, ka rubuta ka ajiye. In kuma mutum ya ce ƙarya ne ya rubuta ya ajiye. Mu pioneers ba mu fara dan mu daina ba, wallahi Allah ba mu fara dan mu daina ba, wallahi tallahi. Dan haka wallahi sai mun ci kuma sai mun sha in Allah ya so ya da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mu ci gaba da yin mining. Yawwa kwana nawa ne? Kwana 2 aka bada fa, kwana 2 yanzu ne fa. Akwai wanda ya fi shekara 3 yana yi. So dan wannan gaskiya ce ya zo gaban goshi ya fi zafi. Ku je an samu matsala.